dukkanin abubuwan da ka shuka kai da hannuwanka, mai kyau da mara kyau wata ran girbinsa zai ishe ka. Domin a rayuwa halinka da shi ake tunaka, yanzu a rayuwa hali ke sa ayo tunaka. In kai abin kwarai wata rana da shi ake tunaka, in kayi mara kyau hakanan shi ma za a yi tunaka. Na kalli alhaki ƙarshe mai shi yake taɓawa, cutar da rayuwar wani ba kyau sai kayo tunawa. Sai mu gane rayuwa kowa a ciki da kaddararsa, kowanne ɗan adam a cikin rayuwa da kaddararsa. Ba wanda za ya ce shi ke ma sai ubangijinka, shi ke da rayuwa shi ke sa rai jikin mutane. Duniyar gana gani in baka da babu mai kula ka, dan wanga zamani nera ke sa ayo kula ka. In kana da ɗan kuɗi za ka ga kula cikin mutane, dan haka ‘yan uwa mun yi nazari akan hakan ne, sai mu ƙara haƙuri da rabonmu yana zuwa hakan ne. Mu saka mazuciyar mu wadata kun ji ‘yan uwana.